alaikum salam ya lamura. Ha? To kai yana baka hannu ku dai sa mana. Kai ba ka san shi ba. Ya za a ba da hannu ne. Wai ji ku dan shi'a ne ba. Mr. M mai zamani. Jawana in ka ga dama kira ni da dan shi'a. Haka zancen yake ba ƙarya ne ba. Tabbas ni dan shi'a ne mai san albaiti. Jagora na shine alzazzaki shugaba. Na rike annabi da iyalan gidansa, da sahabbai masu kaunar ahalin gidansa, masu ba da rai akan manzona, ba su san abin da zai taɓa manzona. Bege naka za ka ce kai wai ka tsare su, bayan rabu shi da kansa ya daga martabarsu. Jikokinsu ne suke yada lamuransu, addini ya tabbata shi ne ayyukansu. Wai wake kira irin na manzan Allah, mai duba cikin ƙasar nan bayin Allah, mai san kau da zalunci gaskiya ta tsayu. Inda na duba na hango mutum ɗaya ne ya tsayu, me wara'a ga tsarin nan da ba na Allah ba, shi ne zazzaki uba ga Ahmad namu ne. Ku tsaya mi tunani ya ku yan uwa sai mu dan duba, wane za mu ɗauka a nan ƙasar ku zo sai mu dan duba. Malamai na koyan siyasar nan da suke zamba, wayo niko wazan zaba. Da na tsaya na hanga na yi tunani sai na kalle sa, kai ma kana da dama ka yi tunani isa ka dube sa. Bai zuwa gida na sarauta ko gwamnati bare ya yi maula, kiransa guda ɗaya shine a koma ga Allah sosai. Al'umma mu haɗe kan mu gaba ɗaya kai mu bar gaba, mu kyale 'yan siyasar nan da suke zamba, mu koma ga tsarin tafarkin musulunci duwa, shine zai ba mu 'yancin zaman duniya da kiyama. In ka ga dama kira ni da dan shi'a, haka zancen yake ba ƙarya ne ba. Tabbas ni dan shi'a ne mai san albaiti, jagora na shine alzazzaki shugaba. Mun rike zazzaki, ku zo mun rike zazzaki, shine mafita. Rike zazzaki, ku zo mun rike zazzaki, shine mafita. Rike zazzaki, ku zo mu bi zazzaki, shine mafita. Rike zazzaki, ku zo mu bi zazzaki, shine mafita.